Jama'a assalamu alaikum. Allah ya ji kan Buhari a bar gaskiya ta yi halinta. Janar Muhammadu Buhari ya rasu, tsohon shugaban da ya shigo da suna wanda zai tsananta da al'umma, amma ya batta cikin bakin ciki laushi da rashin gaskiya. Ya sha neman mulki, ya ɗauki alƙawura, ya kuma samu amincewar talakawa. Amma me ya bar musu? Sai matasa ba ayyukan yi. Ƙananan 'yan sana da sojoji suna cikin azaba. Cire manyan 'yan sana daga tsarin CPS na PENCOM da kuma kuɗin fansho wanda ya zama arzikin wasu barayi. Sai manoma, malamai da ma'aikata dukkansu sun zama marasa ƙarfi a garuruwansu. Haka zalika gwamnatinsu ta zama mafaka ga barayi da azzalumai. Buhari da ya rasu a asibitin ƙasar waje, abinda yawancin talakawa ba su da damar yi ko ma su je a duba lafiyarsu. Amma dole mu faɗi gaskiya. A al'adance kuma a addinance muna addu'a ga matattu. Amma mu 'yan gaskiya ba za mu binne gaskiya ba. Idan kai mulki ka jawo mutuwar wasu, ka jawo wahala, ka karya alƙawura, to babu wanda ya isa ya wanke ka a tarihi. Gaskiya da muke gudun faɗa, yafiya ba gazawa ba ce. Amma tunanin cewa ba za mu yi kamar ba a yi zalunci ba ko ba a zalunci talaka ba don kawai mutum ya rasu ya koma ga Ubangiji. Wannan shine yake saka azzalumai da barayi suke ci gaba da cin zarafinmu, suna sata arzikinmu. Mu roƙi gafara a matsayin musulmi, amma fa ba za mu ƙaryata tarihi ba. Buhari bai zama waliyi ba saboda ya rasu, kuma ba zai tsira daga abin da ya yi a tarihi ba.